Allah ce wa mal hayatu dunya wala bana rayuwar duniya illa mata'ul ghurur ya zama rayuwar da ke ruran mutane ya zama dadi da ke ruran mutane akwai mai biya auto mai wabe sai kalle auto mai ko na ƙarya akwai su ko ba gaba auto mai na gidan muke gidan kowa ne Allah ce al makabir huwa fi bait kullu ibn adam al makabir huwa fi bait kullu ibn adam okay ko kaga makabarta ya zama gidan ya ba ko wanda dan adam ce al kabru huwa fi gurfa kullu ibn adam ko kaga kabari ya zama dakin ya ba ko wanda adam wallahi ko ya kaza wallahi la kabutun kabari misali bar mu cikar imani ali bar mu cikar imani annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fara hadisin ya fara ya sa Allah yace wallahi la tamutunna kama tanamut yace na rasa ubangiji Allah wa mu mutu kaman dai kwana doki mu sai mu yi fakki a kwana doki ka kai bace kaman ga mutu ko ba gaba da sha da barbaci da imani mu ya yi kusi mai kyau da ban yamanya mago mu ga sun yamanya Allah kana ta rashin yamanya ta rashin yamanya bai yi mu shi mai kyau ku samu an kuri ai kusi mai kyau أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم Allah barka tuwa mu Allah barka to muna roƙo Allah kuma Allah barko ke kai gida lafiya ko mu domin kuma ya faru hanya Allah barko ke kai gida lafiya Allah ya ko ga bar makiyan shi Allah karba Allah ya ko ga bar makiyan shi ko barawo mamakin ka barawo ya bar sama ka har yau da na wanka na dress ka kuma baya in Qur'ana ko shi na kamar ruwa ba fa Allah muke duba don shi Allah ya bar makiyan ku duka ko barawo mamakin ka kun ji ko bashi Allah bar ku kai gida lafiya sana da ko rike Allah karba sana da ko rike Allah karba Allah karba Allah karba Allah karba sana da ko rike ba sai za mu cika addu'a